a so ka shi ne cikar farin ciki. Na so wata ke ƙaunata ba ta so ta gani a kunci. Idan gita basu min kara ba sun sanya ni kadaici, sun jefa ni maraici, na yi jinya har gadon asibiti. Ba na iya kocin abinci, mai saurare ka biyo ni labari na zan yi bayani. Nisan ba zan ɓoye ba dan ya faru da gaske gare ni. Kuma yanzu idan na tuno ta sai in ji raina na min daci. Kai rabuwar so na da ciwo musamman idan an shaƙu da juna. Lokacin ina aiki ne wani kamfani cikin anguwarsu, hayin kwarin sau layin maternity kusa da gidansu. Kamfaninmu yana kan layin komai sila ne ni na gamsu. Na yarda da kadara duk yadda ta zo min wannan daga Allah ne. Daga Allah ne. Ranar da na fara ganta ranar Monday ne da safe, sanye da uniform da ta je makarantar su da safe. Ni ko tuki nake kan babur zan je gun aiki na, wai ganda ni gefen hanya sai na ganta tsaye tana kallo na. Kyakkyawa ce in faɗa ma kamar ta ni ban taɓa kallo ba. Doguwa fara ce mai dimful ga fararen idanun duba. Da ganin ta na zauce launi na wai sauya kamar ba ni ba. Na so na kula ta kwarjinin da ta yi min ya sanya na yi wucewa. Kullum idan zan je gun aiki sai na zo hanyar na yi tsayawa. Inganta ta ganni ta wuce ni ma sai na yi wucewa. Kullum haka muke yi tsawon wata uku ban taɓa yin fashi ba. Wata ran sai na yi ta maza na tare ta na tambayi lambarta, sai ta ce ba ta rike waya doka a gidansu an hana ta. Sai na ce yaushe za mu haɗu ina son yin magana da ita. Sai ta ce ba ta kulle samari a gidansu an hana ta. Wai doka ne a gidansu sai ta kammala makaranta. Kullum ina saƙa ta yaya ne za na saci zuciyarta. Sai na samu wani yaro makwabcinsu aboki ne shi ga ganinta. Na rubuta fannin bana da chat card na ce ya je ya bata. Duran da ta samu lokaci don Allah sai ta yi kirana. Da yaron ya kai mata sai ta yi murna da godiya. Bayan kwana biyu da haka bakon nan ba cikin waya. Da daddare na yi kwanciya sai na ɗauka zuciya ɗaya. Sallama mai sanya zuciya sai na amsa lokaci ɗaya. Ban ganewa ce ba sunana na ji ta kira. Sai ta ce saƙonka ya iso shi ya sanya ni na kira. Na ji muryarta tana rawa daga ji kasan da damuwa. Mai saurare biyo ni kalamanta sun rikita ni. A kashi na biyu zan bayani na sha wahala da fama. Abdul